Ya arewa mun gaji dole ne mu dan wata kande ya saki faruwa akwai matsala. Sai gudu a baki kuɗi ki kai daka akwai magana. Purchase your tracks today. Dole ne mu tashi tsaye mu jajirce akan abubuwan da suke ta faruwa ga mu na ana so da jin yadda kasar ruwa cikin su ba a ƙasa. Dole ne a kare haƙƙin mu. Yaro ka ta sani ka sani akwai tsada mun gaji rayuwar mu ta fita wasa. Sai a ji halin da muke cikin sa. Mun gaji dole ne mu magana. Gari ba daji suke kwana kai me yasa ake hakan ka ba kwada da tsohon jini ba sake uban wani injini nike samun zini yawon zamani akwai magana a baki na ruwa suke saukowa a ƙasa ga gari da zafi babu zaman daɗi lafiyar muke so a bamu ko ku ba mu kuɗi mu kare hakkin mu don haka sai ku duba akwai matsala mun gaji kiran waya suke yi da Allah ku taimake mu gauga muke ta faɗi ta kamu nan bandari kuma daji. Purchase your tracks today. Yan kudu ba zaman lafiya can dare da ga yan akawa na suke shigo cikin gari kowa ya wace ya bar gari yasa ake ta haka da Allah sai a kan tsaro ko ba ku ba mu kuɗi da Allah ya ku kare haƙƙi lafiyar mu duba yadda ake ta kashe ƴaƴan mu da iyayen mu ake kashe su yake da ba ta mai yadda ta tsaro dole ne mu daga hannu goma ta sai mutum na ta goma sha ɗaya a gidan mutum Allah shi ne gatan bawon shi Allah shi ne ya san yadda bawon shi halin da yake a ciki in ku kare kasa haƙƙin kansu mu bar mu ta addu'a da ubangiji mu ya kare mu shi ne lafiyar mu yake kula da lafiyar mu. Mun gane bukatun ku sai lokacin da zaɓe ya zo ku tsaya ku tashi ku zaɓe ku san mun zaɓe ku daga baya kun biya bukatun ku ko ga kuna zagin akwai matsala. A arewa sun gaji dole ne a ɗau matakin shi ya sake faruwa sai mu bar gari. Just a cikin waya ake ga sunan su shigo gari ana ta faɗi tashi da Allah sai a kare haƙƙin mu. Ba maza da mata ga kowa yake ta gudu ruwa suke ta zuba aka ce me yasa ake haka saboda yan sami ka ɗauka sun shigo gari akwai matsala wallahi jiya ba yau ba yaro ka san sanin kankani akwai tsari rayuwar mu ta huce wasa kada ka koma kana ta zagin mu da dai ka biya bukatu ka yasa kai haka